uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne. Momi kin ga motar nan da sake lalace mun ko? Wallahi momi ko da an gyara motar nan baran sake hawa ba. Kin ga ki yi hakuri yanzu nan na gama magana da bazaniki yana nan zuwa. Yanzu fi sabillahi girma na ne a ce mota na baci a gyara mu ina hawa wannan shine las. Na ce miki ki yi hakuri kin ji? Yana nan zuwa. Kar ki damu kin ji? Shine kawai abin da na ce. Ko da an gyara da gaskiya ne ba zan sake hawanta ba. Yawwa. Haba da Allah. Ga nan a titi yanzu zaka a tsaye? Na ce ki yi hakuri mana Zara me haka ne? To ba damuwa. Shikenan. Sanaja. Yanzu da ka zo ka tsaya min ki kaudin ne zaka gyara ko kuma mota da ka gyara? Sai a nake ki jira wai ki gama sai na zo na duba na ga me matsalanta. Okay sai na ce kai kafin kai. Wanda ya dawo dan adam abin zata. Shikenan su mutane kawai sun kwaso damuwan su. Ta su jigge maka aka. Wai me da kare wannan kasa daga wannan masifa sai wannan gaba daya. Muri da talakawa sai dai hakuri kawai. Ni ya zama dole in zan bar kasan nan wallahi tallahi ba zan iya wannan abubuwa ba. Wanda ya dawo duniya da fadi. Za ka matse min hannu ne? Wata rana za ta yi adashi. Wanda ya dawo dan adam abin zata wata rana za a yi mishi. Dan hakin da karhina shi yake tsole idanu. Ki bi sanni Zara. Haba shi kenan su mutane kowa ɗaya ba damuwar sai zo ya zirge maka aka gane yake kaman kai ne kana ci gaba a rayuwarsa na duniya. Haba wannan ƙasa mai ranyi da ita dole ma in zan bar ƙasar nan ko in zo na lafiya a rayuwata wallahi. Motar naki fa ya dauki zafi. To na fi ta daukan zafi. Za ka ga ya mota ta yi zafi? Wallahi ban zo da kayan gyara ba fa. Zara. Me kake gaya mu? Hey! What's up? Yes, sir. Sorry. What's up? Yes, sir. Sake shi. Hey. Ka isa. Hey. Allah bai sorry sa. Ba hukuma bane wannan? Hukuma ne. Naga kana kokarin me kake dara da shi ne? Ai Allah bai ne bar cikakken dan zarra ne da kake gani fa. A garin nan a garin Kaduna aka haife ni. Allah bai a ce za a mun ya talla wa Allah. Constable. Yes sir. Arrest him. Wallahi ban zo da kaya. Baka zo da kayan gyara ba. Ai ya ji gyara ne bai tunanin ya fi karfin hannuna bane. Baka zo da kayan gyara ba kake gaya mu? Na tunanin a hannu zan iya gyara shi ashe sai na je na dauko kayan gyara. Wani irin daƙiƙin mai gyara ne kai? Ya hakuri sorry. Haka makanikan suke yi? Ya hakuri. Ban zo da kaya. Okay, na kira ka zo ka gyara min mota. Ka ɗaya kafa ka taho min hannu rabbana. Dani na ka zo ka gyara kenan ba mota ba. So ya hakuri. Yanzu dai ki mun abuwa zan je in dauko kayan gyara idan babu damuwa sai in gyara miki mota. Ka tafi kawai ka je ka nan A haƙuri. ya hakuri. Ko kana nan ko baka nan za a ɗauke motar nan a wurin nan. Ya hakuri. Ai barin ta nan ne akwai damuwa kin gani? Saboda tana anguwan ne sai a hankali. Ka taho gyaran ka taho min hannu rabbana. Sai dai sa dada saboda baka san darajar aikin ka ba. Ya hakuri Hajiya, ya hakuri. Dalla ka bace ka bani waje. Ya hakuri Hajiya, ya hakuri. Wanda ya dawo duniya. Kai ma da wancan sai wannan ya bullo maka. Wanda ya dawo dan adam. Hello mommy. Kin ga irin sakatin nan ƴaƴan talakawa. Wannan makanikin dole a canja shi. Wai yanzu ya zo min gyaran mota ne ya taho kawai babu wai ba kayan gyara. Ya ɗaya kafa kawai zika ya taho min waje. Haba diyata,
Ki samu abin hawa mana ya karasa da ke. Momi, magana fa nake akan gyaran mota ta fa. Ke kuma kina magana wani abun da bai da wani muhimmanci a rayuwata. Yanzu kin ga. Ki samu keke na fiye dawo min da ke. Momi, yanzu ni ce zan hau keke na fef? Zara, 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 Zara. Wai Zara ya kike so? Zara, Zara. Ki samu abu keke na fiye dawo da ke gida kuma shi ma ya zama abun magana? Keke na fef? Allah ya kyauta. Wanda ya ɗau duniya amma da gaskiya har Allah irin wannan rayuwa ba ta yi wata rana za ta yi adashi. Wanda ya ɗau ɗan adam da ba na damuwa ba da mai damar shi mutane zama na damuwa. Ai. Abun ya mun yawa tun da na gamu da wancan matsiyacin mutumin ba na jin daɗin rayuwata wallahi tallahi matsala ne gama da irinsu wallahi karfofi kawai. An dace? Gashi nan an samu magani. Allah maka albarka. Sannan Allah maka albarka. Yanzu ki shiga ki kai din yanzu. To. In je in nemo maganar sauran To kuɗin. shikenan je ka barin kai musu. Zara chaho Zara, Zara chaho Zara, Sini na allura, Zara chakam nashi, Zara, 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 Kusa da ƙanwata ta kaina. Yaya na kada? Wai kina nufin dama ɗazu da na shigo gida kina nan? A'a yaya ba ma nan ban daɗe ni ma da dawowa ba. Ina kuka je? Yaya inna aka kai asibiti kuma jikin har ya kai ga an kwantar da isa kuma ina tunanin ma umma a can za ta kwana. Maimakon da samarin da kike tara mana ke kici shine kika kai ummar ta mu. Kai yaya inna ce ba.
inna fa daɗi na da ke wani lokacin kika yi min wani abu sai in ji daɗi kin ga da yake ba ta nan kina lallaba da tana da yar iska ko abincin ba ki san ko kuma abinci da a yayi wannan ba naka bane a ni shi zaki ba yana na abincin ka yana ne muna ta barbada wannan kin kai na kitchen mai kokari shine kanwata wani asibitin suka je ne Asibitin Malam Bala. Zan je na dan ya gama me nake kyace mata zan don kuma na riga ki zuwa zama da duk mai wulakanci ni baya ki ta ce wani abin da kake yi man kai a haifi menene wallahi dadi na fito gaban ɗaki ne kawai ina tafiya sai na ga wani abu yana bina ashe kyankyaso ne amma Faisal me ya kawo ka gidanmu a cikin wannan tsohon dare kuma a irin wannan shiga hanya ce ta biyo da ni ba na dukan mata salon alin ki gaya mana inda biyu saboda kin ji na ce ba na dukan mata makala mata ita ma baga dan gona ba za ta jure naira miliyan 1 ce kai wa kanka iyamin lady ka saka min dana ka san dalili saboda ina tabbatar maka da cewa daga ni haɗana babu wanda zai ƙara minti 5 a wannan police station ɗin taka zan iya kulle ka domin ka ba wa jami'in tsaro cin hanci hallo ranka da na zo in karɓi ɗana biyu an kama shi hello sir yaron nan fa kisan kai yayi sa sauran minti 5 ta cika welcome to our uku sau uku na ɗauki makudan kuɗi zunzurutun miliyan 3 na ɗauka na baka mu yi yarjejeniya da kai za ka aure ni na kwana 3 sannan ka min saki 3 yanzu ko ɗaya baka yi min ba to wallahi sai ka sake ni ko duniya za ta tashi ba zan sake ki ba ba zan sake ki ba ba zan sake ki ba na maimaita so 3 kuma miliyan 3 ba zan bayar ba na ci banza ba abin da zai faru uku sau uku